Shahararren Hausa fim ɗin nan wanda masu kallo suka daɗe suna sauraron zuwansa, mai suna Sarki Goma Zamani Goma, ya kafa wani babban tarihi a sinima a wajen haskawa. Wannan fim dai a rana ɗaya ya haɗa kuɗi sama da naira miliyan 1, wanda shine fim ɗin Kannywood da farko da aka je sinima ya haɗa wannan kuɗi a rana ɗaya. Fim ɗin Sarki Goma Zamani Goma da ya samu ƙayataccen labari da kuma mashiryin shiri wato Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda akasari fina-finansa idan an je sinima suna kawo kuɗi masu yawa. Shafin Kannywood Box Office da ke Instagram ya bayyana cewa fim ɗin Sarki Goma Zamani Goma ya haɗa kuɗi naira miliyan 1.43 a ranar farko da ya fita. Wannan babban nasara ce. Haɗin darakto Ali Nuhu da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda ya tabbatar da babban haɗi ne a masana'antar Kannywood wajen samun babban nasara a sinimun zamani tun fara ƙididdigar kuɗaɗen fina-finan Hausa. Fim ɗin dai bai tsaya iya naira miliyan 1 da ya haɗa a ranar farko ba, domin kuwa an ci gaba da nuna shi. Shafin Kannywood Box Office da ke Instagram ɗin ya kawo yadda aka nuna fim ɗin a sati guda. Ya ce fim ɗin Sarki Goma Zamani Goma ya haɗa kuɗi naira miliyan 1,744 a ranakunsa na ƙarshen mako na farko, wato a sinima 2. A yanzu haka dai ana nuna fina-finan Hausan ne a sinimu guda 2, saɓanin da ake nunawa a sinima guda 1 tak, wanda har yanzu 'yan Hausa fim suna so a bayyana sinimu da yawa a arewa inda za su na samun kuɗi sosai idan sun zo haska fina-finansu. Wannan shiri na Sarki Goma Zamani Goma yana ba da labarin yadda ƙananan 'yan mata suke auren manyan mutane sa'annan iyayensu a wannan sarar da ake kira da wob. A wannan shiri dai an nuna yadda Maryam Yahaya ta auri baban ƙawarta wanda kuma ita ce Amal Umar. A cikin wannan shiri dai ana dambarwa sosai, domin ku ana nuna yadda ƙananan 'yan mata suke cin kuɗin manyan mutane, saboda yadda su manyan mutanen suke kwaɗayin tarayya da ƙananan 'yan mata a koda yaushe.